Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida na mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Yau ma muna tafiyan muku da wani sabon website wanda kusan yayi kama da wancan na ba wanda muka kawo muku. Wannan website shi ma kamar wancan dai. Idan ka yi rijista, za su baka naira 500 saboda ka yi rijista da su. Sannan idan ka gayyaci abokinka ko abokanka, duk wanda ya yi rijista da kai, ya yi rijista da su ta hanyar link ɗinka da ka tura masu, to za su baka 300. Kuma ba za ka iya cire kuɗi ba a website ɗin nan sai kuɗinka ya kai 5,000. Shine iya adadin da za ka iya cira. Idan kuɗinka bai kai 5,000 ba za ka iya cirewa ba. Sannan kamar wancan website ɗin, su ma suna da tsarin investment, amma su minimum ɗin abin da za ka iya farawa da shi investment ɗinsu shine naira 10,000. Idan kana da sha'awa yin investment da su, to shine za ka iya yi daga dai 10,000 ake fara abin da ya yi sama. Amma kafin kada dai na cika ku da surutu, bara mu fara rijista. Ni saboda na riga na yi rijistar, irin dan nuna muku yadda za ku yi rijista. Kana shiga link ɗin fuskar website ɗin, abin da zai kama gashi nan sunan website ɗin boom credit. To kaga nan farko aka ce ka rubuta full name naka, na biyu kuma ka rubuta email address naka. Kaga wannan sai da in kana da email address za ka amfani da shi. Na uku kuma ka rubuta password naka. In ka rubuta password naka, sai ka rubuta kai wannan, ka danna register. Kana danna register, sai za su nuno maka wannan shafi na gaba. Duba ga mun yi register, bara mu sign in kawai, sai mu nuna muku. Yauwa, bara yana loading, bara ya bude. To kun gani ma da na yi rijista ɗazun da su, kaga sun bani naira 500 kamar na farko. To kuma idan kun yi rijista ɗin, za su ba ku naira 500. Sannan idan ka gayyato abokinka ko abokanka a rana, duk suka yi rijista da su ma za a ba su 500. Kai kuma da suka yi rijista ta hanyar ka, za a baka 300. Kaga duk wanda ya rijista za a baka 300. To ta haka in ka tara 5,000 za su baka dama ka yi investment, ka yi depositing, ka yi withdrawing. Suna kai 5,000 za ka yi withdrawing cikin kwanciyar hankali. To ya ake yin wannan? Kaga baccin kayan rijista, na manta, za su tura maka saƙo a email ɗinka, sai ka je ka yi verifying na email naka kenan, su tantance cewa naka ne ba na wani bane kake amfani da shi. To baccin kayan nan za ka dawo, sai ka yi log in, ka sa email ɗinka da password ɗinka, sai ka shiga cikin website ɗin. Daga nan akwai inda za su nuno maka kai adin ɗin account ɗinka. Idan suka nuno maka kai adin account ɗinka, sai kai adin account. Bara mu ga su wajen nake duba muku inda za ku yi adin account ɗin. Da ni na riga na yi adin ɗin na watan ɗazu, so wajen nake dubawa.
afuwa dai. So to ina ga dai inda kuke rijista za ku ga inda aka rubuta adin account. So kai adin ɗin account ɗinku za su nuna muku yadda za ku sa account ɗinku. To saboda haka yanzu dai wajen ya ɗan shige man, ɗazu na shiga wajen amma yanzu ban gan shi. Amma ku za su nuna muku kafin ma ku gama rijista, za su nuna muku baccin kun gama rijista za su nuna muku ku yi adin ɗin account ɗinku. Kun ga ɓangaren wannan ɗinsu investment ɗinsu kun gan shi. Idan kana da sha'awa iya minimum ɗin abin da za ka iya sa naira 10,000. Wa alaikum salam. To kaga in ka sa 10,000 ga nan za su baka a kwana uku kenan. In ta kwana uku za su baka 50,000 ne suke rubuta kuma ga yanan dai. Sannan kaga wannan shi tsarin shine standard plan kenan. Premium plan ga shi nan in ka sa 50,000 za su baka 19% a kwana 5 kenan. Ka sa 50,000 kwana 5 za su baka 500,000. To wannan investment lallai babba ne. Business plan in ka sa 100,000 za su baka miliyan 1. To saboda haka lallai wannan investment za a samu kuɗi. Wanda yake da ganin zai iya ya shiga, amma dai na fi ganin ta ga ka yi inviting ɗin mutane ka samu wannan garaɓasa da za su baka. In kai haƙuri ka tara kai ta ƙware wa abokanka, website ɗin suna rijista da kai kana samun kuɗi. Su ma duk suka yi wasu abokansu duk za su samu kuɗi. Amma ga wanda yake ganin yana da ikon fara investment ɗin zai iya fara. Ka tabbatar dai kafin ka yi ya zama na kayi rijista komai, ka tabbatar ka sa har account naka kayi adin ɗin shi komai. In kana so ka yi investment ɗin kana tara 5,000 ɗinka da ka shiga withdraw za su ci gaba da kai ka bayanai na gaba. Ka yi withdrawing ɗinka cikin kwanciyar hankali. To anan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo namu. Da Allah idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu ko kuma ka manta ba ka yi mana subscribe ba, to muna roƙonka da Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Zan ajiye muku link ɗin wannan abin nan ɗin, link ɗin wannan application domin ku yi rijista kuma. Kun ga yadda application ne ga yi nan wajen withdraw. In kana son ka withdraw kana danna withdraw. Ka gani kana danna wire transfer, kaga ka danna withdraw. Misali in withdraw din za ka yi ga shi nan sai ka danna amount, ma'ana a ce kuɗin ya kai 5,000. Da kuɗin ya kai 5,000 sai mu a cire.